bayan isha a yi ta addu'o'i, a yi ta zikirori, a yi ta karatun ƙur'ani, a samu natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta da mutane a natsu, a rage firarraki, a rage yawace a kauce ma cinkoso, a kauce ma cuɗanya tsakanin maza da mata. Wannan duka daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Idan Allah ya kaddare mun kammala wannan zama, mun kwana mun waye gari, za mu waye garin ranar da ita ce daga cikin mafifitattun ranaku a duniya, ko da ita ce ta ɗaya a duk shekara, ko kuma ita ce ta biyu bayan ranar da take binta ita ce ranar sallah. Idan Allah ya waye gari ranar Arafa, to duniya takan tashi da wani irin haske, da wani jinƙai da rahama ta Allah. Babu ranar da shi ɗaya yake wuni da baƙin ciki kamar yinin Arafa. Ya shekara yana halaka mutane, ya jefa su ga ta'asa iri-iri, ya tabbatar ya gama da su ‘yan wuta ne, sai ga Allah yana ta ba su certificate da aljanna. Tun ba mu alhazai ba, mu alhazai ba a magana, domin mu ne target na farko wayanda Allah tabaraka wa ta'ala zai kuri ga mala'iku da mu, cewa me muka zo nema. Mun zo neman rahamar Allah, Allah ya ce ku shaida na basu. Mun zo neman gafara Allah, Allah ya ce ku shaida na basu. Mun zo neman aljanna, Allah ya ce na basu. Saboda haka yinin gobe, yinin Arafa, yini ne da ya kamata alhaji ya masa shiri. Wannan shine dalilin cewa mu zo nan mu kwana amina muna zikiri. Kar mu ta san mata karere. Ibada in tana da muhimmanci akan yi mata shiri. Kun ga sallah azhar, ko wace sallah ba sai ya lola ba? Saboda me? Saboda ka shirya zuciyarka wajen fuskantar ganawa da Allah. Kafin ka zo ka farilla sai ka ce kai raka'a 4. Don me? Don ka ƙara shiri kafin ka je ga ita farillar. Idan ma ka gama aka ce ƙara wasu 2, yi badiya. Saboda me? Saboda ka ƙara neman kusancin Allah. To haka shi ma aikin hajji. Babban turkinsa shine Arafa. Alhajju Arafa, haka manzo Allah ya faɗa. Arafa ita ce hajji. Don haka wanda ya tsayin Arafa jama'a ya aikin hajji. A kaddar mutum zai baro gida Najeriya ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, ya iso Jidda ranar Arafa, ya gaggauto ya iso filin Arafa, ya riga ya zama alhaji. Shi kasancewa Arafa, alhazai wasu suna ɗaukar sai an yi tsaye cikin rana ko sai an hau duwatsu, ba shi ne tsayin Arafa. Tsayin Arafa shi ne kasantuwa a Arafa. Arafa kuma babban wuri ne, ya kai murabba'in kilomita 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya ce waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif wartafi wa batni urana. Mazala ce nan na tsaya, amma ko ina a filin Arafa wurin tsayi ne, amma kar ku zauna batni urana. Wani wuri ne inda ba a son zama. Alhamdulillah hukumomi sun kewaye shi da waya, baka ba ya shiga. Don haka a filin Arafa ko ina kana iya tsayi. A kaddara wani ba ya da lafiya, an yi masa anesthesia ko an masa tiyata ko an ba shi maganin bacci, tun yau yana bacci har gobe da daddare. Idan an shiga da shi filin Arafa da mota an fito, daga alfijir ɗin gobe zuwa faɗuwar rana, minti guda aka fito da shi ya zama alhaji. Don ku fahimci ma'anar aikin hajji, ku fahimci ma'anar tsayin Arafa. Amma wanda adda rai da lafiya, ana so ya ci more wannan lokaci, domin babu wani lokaci wanda Ubangiji Madaukakin Sarki yake son kusanci da shi kamar ranar Arafa. Shi yasa yake saukowa da rana, abinda a shekara Allah baya yi. Muna cewa ya sauko kamar da Annabi ya faɗa, irin saukowar da ta dace da zatinsa, irin saukowar da ta dace da shi, ba irin saukowar da sarki yake daga kan doki ko alhaji yake daga cikin bawa. Dace da shi, shi ya faɗa ma'anar wannan saukowar ya kusanci bayansa domin ya fi zunubansu da yin gafara ga laifukansu. So zai bi ta yi mu isa filin Arafa. Tsayin Arafa yana farawa daga azahar. Da zaran rana ta yi zawali, ta gota, ladan ya kira sallan azahar, to tsayin Arafa ya fara. Idan ka isa Arafa da wuri,
akwai sauran gajiya kwanta kai bacci babu laifi idan kana jin yunwa ci abinci babu laifi ka kimtsa kanka amma da an yi azahar to ka jajirce shine lokacin zuwa faduwar rana kaga yan awoyi ne kaɗan kila 12 da minti 20 zuwa karfe 7 kaga ba su kai awa 6 ne da rabi da dan wani abu wannan awoyin 6 babu kamar su a nan ne ake so kai mai ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir tare da haka baka bar zikirinka na alhaji ba labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak idan kai goni ne babu laifi ka jahizo 20 ko 15 a cikin wannan fatarar wannan lokacin sannan idan ka ga la'asar ta yi lis to ka tashi tsaye ka yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan godiyarsa ka biki hannayenka ka fuskanci Allah ka roki duk bukatar da kake da ita ta kusa ko ta nesa ba abinda zaka boye ma Allah babu abinda zaka roka a wannan lokaci sai Allah ya ce baka na amsa da wannan nake cewa mu yi makawunan ba addu'a mu yi ma iyayenmu da bagabatan mu addu'a mu yi ma jagororinmu da shugabanninmu malamanmu jagororinmu na ƙasa jagororinmu na jihohi wayanda Allah ɗauki ragama al'amarinmu ya miƙa masu ya ɗauki arzikinmu ya ba su suke hukunta sha'anin iliminmu suke hukunta sha'anin lafiyarmu suke samar da walwalanmu suke mana dokoki da tsare-tsare idan sun yi alheri mu ci moriya in sun yi sharri mun bani to mu dage ga roƙon Allah maɗaukin sarki ya wayar da kawunansu ya cire gilli da sharri daga zukatansu ya sanya sunmu da ƙaunanmu a cikinsu ya sanya musu rahama da tausayi sai su zamo jagorori da alkhairi a gare mu mu yi addu'a ga ƙasarmu jama'a babu abin da ƙasarmu ke bukata gare mu a irin wannan lokaci da muke ciki kamar addu'a da mai da al'amari ga Allah Allah ya tabbatar muna ba abin da ya gagare shi akwai matsalolin da shugabanninmu suna ganin sun gagare su misali matsalar tsaro kowa zai yi kamfe cewa in ya hau zai samar da tsaro sai ya hau sai ya tarar da lamarin ya fi ƙarfinsa matsalar wutar lantarki akwai wanda ya kamfe da cewa zai samar da wuta a shekara 1 ko a shekara 2 amma bayan ya hau sai ya ga abin ya gagare shi to duk matsalar da kake ganin kai a matsayinka na ɗan adam ta gagare ka to wannan matsalar bata gagare Allah ba kuma yadda Allah ke magance kowace matsala da kun fa yakunu matsalar ka bata fi karfin Allah ya magance ta da kun fa yakunu ba a'a ke da mu ci gaba ke to saboda ka ƴan uwa mu dage ga addu'a mu yi ibtihali mu kankan da kai akwai kananan littafai na addu'a da aka fitar ya kamata za a koni kusa da kai yanzu ma mun ci gaba akwai applications na addu'a amma dai ka tabbata na sunna ka samu ka tabbata addu'o'in manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam domin su ne suka fi kowanne albarka so mu dage gare su mu roki Allah bukatocin mu kamar na faɗi da kusa da nesa mu yi ma iyayenmu mu yi ma iyalanmu mu yi ma ƴaƴanmu mu kuma yi ma ƙasar mu Allah mu dauke sarki ya karɓi aikin hajjin mu Allah ya yassare mana shi an yi maganar za a yi zafin rana amma fa mu ƴan yammacin Afirka ba mu ake faɗa mu wannan magana ba wata ran da za a yi wadda ba mu gane ta ba amma dai duk da haka mu roki Allah ya kawo mana sauki mu kuma yi tanadin lebobi mu sha ruwa da yawa sai dai fa mu yi hattara domin banɗakuna ba su da yawa sosai saboda haka kar mu zure yadda kuma za mu zo mu yi ta billahi muna shan wahala wannan shine abin da na so in tambihi a kansa Allah mu ɗauke sarki ya karɓi ibadunmu Allah ya yafi zunubanmu ya gafarta laifukanmu ya ba mu lafiya ga jikinmu ya ba mu lafiya ga ƙasanmu ya ba mu aminci da kwanciyar hankali ya bunƙasa tattalin arzikinmu waɗanda suke cikin damuwa kowace iri daga al'ummar musulmi a ƙasashenmu da sauran ƙasashen duniya Allah ka yaye masu wanda ke cikin walwala Allah ka ƙara masu Allah ka ɗauke mana sharrin maƙiya Allah ka ɗauke mana sharrin maƙiya Allah ka ɗauke mana sharrin maƙiya Allah ka rinjayar da mu a kansu Allah ka ɗaukaki addininka
ka daga tutar musulunci a ko ina wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in